a'a taho Khadija yan mata Allah ina kwana lafiya malam da aika ya Allah sarki ai sai hakuri Allah sarki yawwa salam ina son ki lokacin da na fara ganin ina jin farin ciki amma kai ko duk ba wannan ba wani ina sako na ne a'a ki hakuri na gaya miki sakon ki na musamman dan saboda ke ma na dau buhun wace na dau din na kasuwar Lahadin Makon na je na gaide kasuwa kwantar da hankali ai sakon ki ina tafi da a yawa da kana Allah yabba karɓi da bismillah. Me haka? Abu ko kwali babu. Wannan da kike gani 70,000 ke. Buhun wace na da kai kasuwar Makon. An kwarai kwa. Kwalin ma gaskiya ba su ban a kwali ba. Kwarai kwa. Yanzu ba wannan ba. Ka je an jima zan yi. Ye? An jima za mu yi magana. A'a, wai kan amma magana sai ka tsaya guri guda. Zan neme ka ai. Khadija. Haba. Khadija. Na dai alƙura akwai matsala 70,000. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Yan mata. Barka. So da fatan kina lafiya. Lafiya. Da Allah ba ko ne kuma na zo wuce na ganki. Hawa. Mata ya kamata ki magana. Da Allah idan mace da mu me sunan ki? Sunana Khadija. Kai babban suna kenan. Kai baiwa Allah. To yanzu Khadija da Allah a san wani. Ni kofar yamma. A kofar yamma kike? To masha Allah. To kin san da yake ni ba ko ne ba lalle ne in gane in kwata ko ba. Idan gida zaki mu zan dan taka miki ba. Kin ga sai in ga gidan nan. Malama. To nagode. Ya gidan naku yayi. Bari na kawo ma ruwa. To nagode. A to kinga ba ni wayan mana sai in sa nan ba kafin ki dawo sai mu gani. A'a. Me haka? Ya bace da waya. A'a, waya kuma da na jiki wace waya tukunna? Ban san ta ina zan fara ma ba ya bace. Wai kina nufin waya da na kai buhun wake kasuwar Makolin na so miki ita kika biya wani ya bace. Wani na ce ka dawo ai baka dawo. Khadija, na da Allah ne kika bace. Kin san Allah ne kika bace. Shikenan. Me ana? An nemo da ba ta aka kama. Ya bace. Shikenan. Shi an kawo masa lemo da fiye ta. Alƙwarar kai ba zai ɗauka ba. Ina rike karkata.